Masu sauraro assalamu alaikum ga mu a aji na uku domin gabatar da karatunmu a cigaba da gabatar da darussa muhimmai a sabon tushenmu na arewa ya samu lesson Kaulu a kullun dai muna roƙon masu saurare su danna alamar subscribe sannan su danna mana alamar ƙararrawa a duk lokacin da muka sauke sabon darasi a yau darasinmu na yau shine a wannan aji na ainihin aji na uku shine how to speak in English language. Wannan aji na uku abin da zai tunkara shine yadda za a gina magana da Turanci cikin sauki. So da yawa wasu suke karatun Turanci lafiya lafiya amma gina magana da Turanci yana gagaransu. To akwai wani abu ne da basu fahimta ba. Rashin fahimta abin shine na farko nakan ba da misali akan cewa gina magana da Turanci kamar gina ɗaki ne ko gida. Dole sai ka nemi wuri, ka nemi bulo, ka nemi ƙasan gini, ka nemi kuɗi, ka nemi masu aiki. Idan babu guda ɗaya a ciki, ginin nan ba zai yiwu ba. To haka ma gina magana da Turanci yake. In har kana so gina magana da Turanci, dole ne sai ka san wasu abubuwa daki da daki a cikin musamman a isa ka haddace su tukuna. Abubuwan da ya kamata mai koyon gina magana da Turanci ya san su, ya haddace su su ne. Na farko ne bayan ka san nouns. Wato noun is the name of a person, place, animal, or things. Ma'ana sunan mutum, sunan mutane, sunan dabbobi, sunan wurare, sunan abubuwa da dama da Turanci. Bayan ka san wa'annan, to sai ka dauro akan pronouns. Pronouns is a word used instead of a noun. Kamar yadda na yi bayani pronouns, ma'ana kalma ce mai nuna a mai wakiltar sunaye. Duk wata kalma da kaga an sa an ce idan aka ce wakilin suna ne, ana nufin tana wakiltar suna ne. Ma'ana kamar da aka ce pronoun is a word used instead of a noun, kalma ce da ake amfani da ita a maimakon suna. To ita kanta pronoun din ta kasu kashi-kashi. To yanzu za mu fara da kashi na farko mu ga abubuwan da suka kunsa. Kuma a nan ina ba mai koyo shawara da bibiyanmu. To ya daure ainihin duk abin da na rubuta irin wa'annan da muka fara yanzu ana buƙatar ya haddace su ne, ya san su, ya haddace su kafin a kai matsayin da za a iya gina magana da Turanci. To idan mun kammala su za mu tunkari tenses ne da muke da su har kusan biyar ko shida ko bakwai tun daga present continuous tense har ya zuwa ainihin inda muka tsaya. Saboda haka ina so mai masu kallonmu da sauraronmu su duba da kyau. Zan fara yin number one. Number one kashi na farko inda kashin pronoun na farko number one shine pronoun as subject of a sentence. Idan aka ce subject of a sentence shine wakilin sunaye wanda ake magana a kansu. Duk yawancin su a farkon magana suke zuwa. Da zarar za ka yi magana aka da su, to su a farko suke zuwa. Misali, I. Ma'anin shi ni. A Turance ko a magana sai kana ce na yi kaza, zan yi kaza, ina kaza. To kalman I din nan ne za ka yi amfani da ita don ta nuna maka ni. Sai you. You ma'anar shi guda uku ne. Yana nufin kai, yana nufin ku, yana nufin ke, yana nufin ku a magana. Misali, zan iya nuna kai ce you stand up, kai miƙe. Zan iya nuna wata nan mace in ce ke miƙe, you stand up. Ina iya nuna ku dukanku mata da maza in ce dukanku ku miƙe, you all of you stand up. To kun ga aikin shi kenan. Sai na gaba, we yana nufin mu. We yana nufin mu. Misali, muna kaza, mun yi kaza. Wannan kalmar we din dai ita din ne za ta fito a farkon maganarka. Sai na gaba, he yana nufin shi. He, shi.
yayi kaza yana kaza kalman ya din nan da kake fadi shi yake nuna kalman he a maganar ka sai she yana nufin ita tayi kaza tana kaza ko za ta yi kaza to shi din nan ne zaka yi amfani da shi a farkon magana sai they yana nufin su anan akwai karin bayani da nake so mai koyo ya fahimta da kyau zai yana nufin su baba kawai ya rawa mutum daga mutum biyu zuwa sama za su kai miliyan za ka yi amfani da su domin ya rubuta sunayensu gaba daya a magana sai bayan nan ba kan mutane ne kawai shi wannan zai din yake aiki ba har a dabbobi ma zai kamar yadda ne bayani ba wai kawai a mutane ne yake aiki kawai ba har a dabbobi har a abubuwa da dama yanzu idan kana da tafai da yawa din naka ne sai ka ce they are belong to me idan kuma dabbobi ne suna kiwo ko a gona they are grazing on our farm suna kiwo a cikin gonan mu so daka a irin wannan tsarin shi zai yana nan a su ba wai a mutane kawai ba a dabbobi da abubuwa ma da ba su da rai in har suna da yawa to sai na gaba it yana wakiltar dabba ko abinda ba shi da rai abinda ko abu marere ko it yana wakiltar dabba ko abin da ba shi da rai a cikin magana misali yanzu dabba akuya ba zai yi ka ce wa she is a goat ba sai dai ka ce it is a goat idan wani abu ne kuma it is a duster kana magana akan shi duster ne wannan so da haka wayannan wakilan sunaye da na jero su ne bayani akan su mai koyo ya kamata ya fara haddace su su ne tashin farko da ainihin da aikin da ke gaban mai koyo ya fahimce su kamar da na bayani kuma ya haddace su yanzu za mu je namba na biyu shine pronoun as object of a sentence pronoun as object of a sentence nan yana nufin cewa wakilin suna ko wakilan sunaye wanda magana na karewa akan su a sentence ko a magana misali me yana nufin ni misali yanzu idan zan yi amfani da command speech da muka yi amfani da shi wato magana na nuna umarni shine kamar ya bayyana shi ce tell me faɗa min kamar da yake bayani a command speech wato magana mai nuna bada umarni tell me faɗa min ba zai yi ce tell I don I yana nufin ni I yana bangaren pronoun as subject of a sentence sai na gaba you yana nan dai yana nufin kai ke ku anan shi da pronoun as object of a sentence da pronoun as object of a sentence shi bai canza ba yana nan a yadda yake misali ce send you a aika maka ko a aike ka send you ko a aika maka ko a aike ka to sai nan na gaba us yana nufin mu in magana ya kare akan mu ba zai a ce we ba kamar misali a ce call us kira mu ba za a ce call we ba don mu yana da ma'anar shi mu ba nan ne wurin aikin shi ba sai dai us call us sai him yana nufin shi give him ma'ana ba shi ba za a ce give he ba sai dai give him sai na gaba ha yana nufin ita in magana ya kare a kanta
kamar a ce call her, kirata ba za ce call she ba, ha magana ya kare akan ta kenan, she ana magana akan ta. Say them yana nufin su, su ba zai a ce, misali a ce call them a command speech, kira su, ba zai a ce, ba zai yi a ce call zai ba, sai dai call them. Kowanne na sha'awan a rinka gane inda ake aiki da su. Say it yana da yanayin ina tutar dabba ko abin da ba shi da rai, misali littafi ne na iji, sai ce dauke shi, ba za zai zama take it, take it, dauke shi. To kun ga the it din na pronoun as object of sentence, the chan subject object of a sentence, while the object of a sentence wancan da muka yi, the object of a sentence duka yana na it din shi bai canza ba. So da haka a tsarin magana da Turanci dole ne mai koyo ya daure ya haddace irin waɗannan pronouns din kafin ya kai matsayin da zai iya gina magana a harshen Turanci. Da sannu za mu bi su a hankali. Ina fata masu bibiyan mu, masu kallon mu da sauraron mu, ina fata suna fahimta na a wannan tasha ta mu ta iOS Samora Lesson Kaulu. Da fatan za su ci gaba da bibiyan mu, su danna su alamar subscribe, su danna alamar ƙararrawa, domin da zarar mun sauke ainihin sabon ainihin darasi, Allah ya ba mu sa'a. Nagode.